Naziru Sarkin Waƙa, shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Naziru Sarkin Waƙa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararra domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba ka daure ka dinga mana share, like da comment domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Naziru Sarkin Waƙa. Idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi ka tabbatar da lalle jajirtaccen mawaƙi ne wanda ya shuhura musamman ma a ɓangare na waƙar sarakuna. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Naziru Sarkin Waƙa ya yi fice a wajen waƙe sarakai. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu yana so rai zai fitar da wata waƙarsa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mai bin kwana da ita. Kawai kare ka daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda zai kawo fitaccen shahararren waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Idan ba ku manta ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi ba a bar shi a baya ba wajen waƙoƙi irin na soyayya da ma dai sauransu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararra domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba ka daure ka dinga mana share da like da comment domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za mu faɗa muku rana da lokacin da wannan shahararren mawaƙi wato Naziru Sarkin Waƙa zai fitar da shahararren waƙarsa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Kawai ka dai ka daure ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu don jin sunan waƙar da kuma lokacin da za a fitar da wannan waƙar da kuma dalilin da yasa za a yi wannan waƙa. Duka idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu har zuwa ƙarshen sa za ka ji waɗannan abubuwan da muka lissafa maka. Kawai ka dai ka daure ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararra domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin wasu sabbin labaran akan wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Naziru Sarkin Waƙa. Mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo waƙar tasa a cikin wani shekara ta 2022 mai albarka kafin mu kwana da ita. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Mun gode, mun gode. Kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararra domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka.